SS Baku ne. Oh God, mixed by Mickey the Vibe. Matasa cikin al'umma, matasa mafiya daraja cikin al'umma, matasa mu kara wa zuciyoyin muhimma. Me yasa muka yadda darajar mu? Ya kamata mu miƙe a dinga ganin darajar mu. Abin da yafi shine mu kula da yancin mu domin ci gaban al'umma yana samuwa ne daga gunmu. Shawari gare mu, fatan ya shiga kunnen mu. Lokacin siyasa ya kusa, ana amfani da mu wajen yakan yan uwan mu. Shawari gare mu, fatan ya shiga kunnen mu. Abin da yafi shine mu tsaya da kafafun mu, mu zabi shugaban da za ya kawo ci gaban kasar mu. Kar ka dauki adda, kar ka dau takobi, balle ka yaki dan kasar mu. Mu dawo hayyacin mu, mu daina shaye-shaye. Me yasa muke daukan hakan? Shine mun waye. Wanda ya saka hakan daga an yi zabe alakar ku da shi ya kare, ko muryarsa baka sake saurare. A ina ma zaka ganshi balle ka ce ya mai da kai bare. Kullun sai dai ka kwanta a gida kana fama da soro. Ciko yana can Abuja yana shan ruwan faro. A wajen shi baka sake samun koda na siyan goro. Yanzu ya bar kiranka da kwaro dan ya zama tauraro. Matasa gishikin al'umma, matasa mafiya daraja cikin al'umma. Matasa mu kara wa zuciyoyin muhimma. Matasa mai kokari mu kauda yunwa. Lokaci ya kusa mu shirya kyakkyawan tafiya, musulmi da kirista mu zauna lafiya. Hakan shi zai sa kasar mu ta zauna lafiya. Ci gaba na zuwa ne bisa zaman lafiya. Matasa gishikin al'umma, matasa mafiya daraja cikin al'umma. Matasa mu kara wa zuciyoyin muhimma. Matasa mai kokari mu kauda yunwa. Matasa gishikin al'umma, matasa mafiya daraja cikin al'umma. Matasa mu kara wa zuciyoyin muhimma. Matasa mai kokari mu kauda yunwa.